Fitattun fina-finanmu na musamman fassarar kamfanin Sultan na wannan satin ga masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya. Wannan bidiyo taka ce idan ka haɗe ta, to kana sauke Indian Hausa fim a ko'ina kake a duk inda kake, ba ka samun damar sauke Indian Hausa fim, to wannan tsari zai baka damar sauke Indian Hausa fim da zarar an sake shi a ko'ina kake a duk inda kake. Tsarukan mu suna aiki, za ka yi join wannan tsari zai baka damar ɗaukar kowane fim da zarar an sake shi. Ku biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku domin ku samu cikakken bayani akan wannan tsarin da yadda za a sa ka. Tsarukan mu kamar haka: muna da na WhatsApp, muna da na Telegram. To masoya kallon Indian Hausa fim, kar a manta a biyo mu da kan wannan number waya domin ka samu cikakken bayani. A yi join naka a wannan tsari ka shige, za ka dinga ɗaukar Indian Hausa fim kowanne da zarar an sake shi. To a biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka. To idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, kar ka manta ka yi subscribe, ka yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finanmu da sababbin bidiyoyinmu da zarar mun sake. To a biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka. Tsarukan mu akwai na WhatsApp, akwai na Telegram, duk wanda kake da buƙata za a yi join naka. Idan ma ɗaya kake da buƙata, to za ka iya ɗauka ka biyo mu da kan wannan number waya. Da ma dukkan wani fim da kake nema, tsoho ne ko sabo ne, to za ka iya tuntuɓar mu da kan wannan number waya, musamman akan Telegram ko kan WhatsApp. To musamman ma duka za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye domin ka samu cikakken bayani kamar haka.